gaskiyar zance ina son ki a cikin raina da ke na saba ga hannu na ki jani yadda ne mu je lambun soyayya. Gaskiyar zance ina son ka a cikin raina Soyayya. da kai na saba ga hannu na ka jani mu je lambun soyayya. Gaskiyar zance ina son ka a cikin raina Da ke na saba ga hannu na ki jani mu je lambun soyayya. Assalamu alaiki yan mata a yau gane gare ki sanadin soyayya har na fahimci dukkanin ra'ayinki kada ki mamaki domin kuna da ina ƙaunarki dokin da ke na ba kaina don kin ga mun da kina zuciya ta muna soyayya. Gaskiyar zance ina son ka a cikin raina Soyayya. da kai na saba ga hannu na ka jani mu je lambun soyayya. Babban zaɓi tunda na samu sahiba mai kirki na tafo zan baki fure na soke bani hannayenki wanda kin masu zurra a cikin dubu na mata babu kamar ki gani nan fadarki ki kama hannu na ki gane mu je lambun soyayya. Gaskiyar zance ina son ka a cikin raina Soyayya. da kai na saba ga hannu na ka jani mu je lambun soyayya. Gaskiyar labari ƙaunar ki ta riga da ta yi mini sarfe ba da son a taɓa ki kowai kudura ga hannuwansa na dace ban gano miki baki duk inda na je sai karnuka sun wafe ni bambarin ki hakika domin haduwar mu da ke sila daga Allah ne a duniya. Gaskiyar zance ina son ka a cikin raina Soyayya. da kai na saba ga hannu na ka jani mu je lambun soyayya. Soyi tabba shi baya nisa in a zuciya akwai so da ke kaɗai na